Assalamu alaikum, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararra. Ya Ramadan, ya Ramadan, Ramadan Karim, ni bawa ne mai zinubai, mai laifuffuka dubbai, alfarmar watan Ramadan ya fi mun. Je mu samu malamin nan mun ji. Kan mu je mu kare azumin mu a banna saboda kan san ni ban yi islamiya ba. An salama. Mala ina wuni? An wuni lafiya? Ina gajiya? Masha Allah. Ya ibada? Masha Allah. Masha Allah. Kin kawo mu gurin nan. Muna faɗa mana ka'idojin azumi ne. Kan mu je mu kare azumin mu a banza ba mu sani ba. Ka san mu ba mu je islamiya ba. An kuje mun kare ai mun kai 10. Yau. Alquran mun kai 10 to ba ma san mu je mu abinda za mu kare. Ka san mu yan gala ne. Masha Allah. Mun ne kullum mun ne lauci. Subhanallah. Subhanallah. Allah. Masha Allah. Ka'idojin da ba sa karya azumi. Yabba. Ramadana. Shine wahid. Allah. Wahid. Allah. Ɗaya ake cewa. Ɗaya wajibi ɗaya. An yi asara kuɗin laraba. A shi ai dole. Yadda aka yi. Wahid da ɗaya kenan da Hausa. Shine babu kallon matan mutane. Yanzu a lokacin nan? Wata Ramadana. Babu bara mu ƙara ba no try again ka. Za ka tsare bakinka Ba da ciye-ciye? Za ka tsare bakinka da faɗin alkaba'i. kama'i. Zaman da babu faɗar Allah a cikinsa ba shi da amfani. Marami ba. Ba shi da amfani. Yawwa, shi abin da ya fi komai wahala. Yanzu malam babu mun mata bara mu yawo da mata ba yawo da su. Kallon matan aure ma aka ce kakkai balanta na mata. Malam babu dan hadisi da ce haka dai. Ina zan faɗa muku abin da ya fi komai wahala. Yabba. Idan kuna so ku shiga aljanna ba azumi kuke so ku Ana yi. Qur'an da gudu. Ai na sha wuri aljanna alquran. Gula daya. Ni ai abin da fara tsinkowa mangoran aljanna. Subhanallah. Da hankalinka kake ambatan irin wannan kalami. Ba an ce akwai wuri da babu abinda babu a can ba. Ka ai ka gane ban san mi ja dogon surutu saboda akwai masu jira na. Okay ya malam. Ya malam. Ashe malam An yi asarar kuɗin laraba. tun da muke zuwa makaranta shi doja yake. Daya maka da Hausa. Wanda yawan zage-zage. Zaki kaman me? Zagi irin manyan zagin nan. Manyan zagin nan. Kaman me da me ne? Subhanallah. Baka fahimta ba? Man fahimta ba fasara mana. Ya fahimtar da mu. Zaki ai kala ne. To kar ka ga mutum dan uwanka. Bi ma'ana dan uwanka abokinka. Kaman wannan. Wanda ma mai katai ashar. A ce me kenan? Kamar me kenan? Sai na ma misali kenan. Sai Kaka ce mai dan kutumar ubanka. Kaka ce mai dan durin uwarka.